kina amfani da waɗannan kayan za ki ga abun mamaki yawa, za ki zauna da miji lafiya, sannan ba wata mace wadda za ta ɗauke mai ido can gaba. Ba ma shi ba, ke koma a ce ku biyu kuke wurin mijinku, ke koma ku huɗu ne, ke dai idan kina amfani da waɗannan kayan na mata, Allah za ki fita daban daga cikinsu. Waɗannan kayan suna da amfani sosai, akwai su kala kala. Sannan akwai matsalar maganin sanyi infection, za ki ga mace yana damunta ba ta gamsar da namiji, kuma ko ta sha waɗannan kayan ba za su mata amfanin komai ba saboda tana da wannan infection ɗin. Shi ma akwai maganin shi sosai, ana bayarwa, sai mace ta neme shi ta sha sannan za ta yi amfani da wannan maganin na mata. Idan ba haka ba, in dai akwai matsalar infection a jikinta, to kuwa ba yadda za a yi wannan maganin ya yi mata tasiri a jiki, sannan kuma ba yanda za a yi namiji ya gamsu da mace wadda take da infection. Kuma musamman yanzu ya yi yawa a cikin al'ummarmu, don haka 'yan uwa mata mu tashi tsaye mu nemi magani domin mu gamsar da mazajenmu, mu yi zamantakewar mu yadda ya dace. Haka ma 'yan uwa maza ba a bar su a baya ba. Akwai namiji wanda sautari nan da nan za ka ga namiji ya kawo bai gama gamsar da mace ba, sannan koko nan kaɗan sai ka ji ya ce ya gaji. Akwai magunguna na maza wanda suke sa maza ƙarfi da yawa sosan gaske. Namiji zai iya biya wa matansa buƙatu, musamman mai mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowacce zai iya biya mata buƙatarsa in dai yana amfani da wannan maganin. Da Allah mu jarraba 'yan uwa maza da mata mu gani.